shin kana ɗaya daga cikin waɗanda idan sun sha magungunan ƙarfin maza ko saurin kawowa baya yi maka aiki? Ga kaɗan daga cikin dalilan da suke jawo faruwar hakan. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin koshin lafiya. Dalilin da yasa na ce zan yi wannan bayani shine akwai 'yan uwa da dama waɗanda sukan ce sun jarraba magunguna da dama amma ba sa yi musu aiki, ko kuma suna yawan siyan magungunan ƙarfin maza amma baya yi musu aiki. Wani ma zai ce zai ji ana bayanin maganin ƙarfin maza ko abokinsa ya ce wannan maganin na yi amfani da shi ya min aiki, amma kai idan ka karɓa sai ya ƙiye maka aiki. Wani sa'ilin ma kai za ka sai maganin ya ƙiye maka aiki, amma idan ka ba wa wani sai ka ga ya masa aiki. To ga dalilai waɗanda sukan jawo faruwar wannan, amma kafin nan bari mu yi duba zuwa abubuwa ko kuma manyan cututtuka ko kuma larurori waɗanda suke jawo mai matsala ta saurin kawowa a lokacin saduwa da iyali. Akwai cutuka da dama amma za mu kawo wasu daga cikinsu waɗanda su ne aka fi yawan samu. Akwai larura ta farko, ita ce larurar ciwon zuciya. Waɗanda suke fama da heart attack ko heart failure ko cututtukan da suka shafi zuciya, in dai mutum yana fama da su to zai samu rauni ko saurin kawowa. Sannan akwai diabetes, ciwon shuga, shi ma idan kana da shi wannan matsala za ta same ka, haɗi da hawan jini. Sannan akwai mai yawan kitse, idan mutum yana fama da yawan kitse shi ma wannan yana jawo mai saurin kawowa. Sannan ƙiba, waɗanda suke fama da matsala ta ƙiba musamman wacce aka same ta sanadiyar wata larura, to wannan ma yana jawo mai matsala ta raunin mazakuta. Sannan cutukan da suka shafi ƙoda kamar kidney infection ko kidney stones, su ma wannan me suna jawo matsala ta raunin mazakuta ko saurin kawowa. Sannan akwai matsala ta ciwon ƙugu, amma ba wai ciwo da yake faruwa sanadiyar kamar wata larura ta sanyi ko wani abu ba, wanda yake faruwa sanadiyar rauni da aka yi, mutum ya karye ko mutum ya gurɗe ko mutum ya goce, to wannan matsala, ko kuma wanda aka yi wa aiki a ƙugunsa, to wannan ma zai samu mai matsala ta saurin kawowa. Waɗannan su ne a takaice cutukan da suke mai jawo saurin kawowa. Bayan su akwai wasu, amma mun kawo waɗannan ne saboda su ne waɗanda aka fi yawan samu. Wannan ɓangaren larurori kenan ko kuma cututtuka da suke jawo saurin kawowa ko raunin mazakuta. To bari mu yi duba zuwa magunguna waɗanda ake amfani da su wajen magance saurin kawowa ko raunin mazakuta. Da farko, magunguna na yanzu na gargajiya ko kuma na Islamic herbal, magunguna ne waɗanda ake yin su aksari ɓangaren mai sanyi ko kuma basir. Shine abin da aka fi karkata ko kuma abin da ma aka karkata a kansa. Duk maganin da zaka karba na gargajiya ko na Islamic herbal, idan kai duba a tattare da shi ko ka karanta bayanan da ke jikinsa, zaka ga magani ne da yake min ko dai ya wanke mara, ko ya maganin amosanin mara, ko ya maganin dattin mara, ko ya maganin basir, ko maganin majina. Shine magungunan mu na gargajiya na ƙarfin maza, abubuwan da suke magancewa kenan kafin da ka bisani su yi maka aiki. To me zai faru idan kana da ciwon zuciya ko ciwon shuga ko hawan jini ko matsalolin ƙoda ka sha wannan maganin? Idan kuka lura za ka ga ka yi magani daban, larurar ka daban, saboda akwai majinyata da dama wanda mutum zai kira ka ya ce ya gwada magani ya gwada bai masa ba. In ka tambaye shi kana da larura kaza, misali hawan jini ko ciwon shuga, sai ya ce maka yana da shi, amma shi baya tunanin wannan shugan ko hawan jini yana jawo mai matsala ta raunin mazakuta ko matsala ta saurin kawowa, wanda wannan shine abin da ya jawo masa matsalarsa. Amma sai ya ji ana saurin kawowa, raunin mazakuta, ka zo ga magani, sai ya je ya karba. Shi a tunaninsa maganin matsalarsa ya karba, amma bai yi bayanin ga abin da ya haifar da matsalar ba, ko ka bai ma san shi bane. Kaga idan baka san wannan abu ne ya jawo maka matsala ba, bayan da za a kai bayani a baka maganin da ya dace.
to abinda mutanenmu suka ɗori a kansa kenan. Sai ga mutum yana da hawan jini, ko yana da diabetes, ko yana da kidney problem, ko yana da wasu daga cikin matsalolin da muka lissafa, amma yana karɓar magungunan ƙarfin maza waɗanda suka yi a ɓangaren basir ko sanyi, wanda me ka sha magani daban, cutarka daban. Idan kana fama da cutar zuciya ko shuga ko hawan jini, dole ne ka fara neman magungunansu. In kai amfani da maganinsu ma ba sai ka sha wani maganin ƙarfin maza ba. Muddin kai ƙoƙari Allah ya datar da kai ka samu magani na ɓangaren larurarka, in kai amfani da shi ya magance maka matsalar, to a hankali ba tare da kayi amfani da wani maganin ƙarfin maza ba, za ka ga kana samun improvement, kana samun ƙarfi da kuma ƙarin kuzari, sannan za ka ga matsalarka ta saurin kawowa tana raguwa a hankali. Saboda haka 'yan uwa masu fama da diabetes ko hawan jini ko matsalar ƙoda, ko wanda ya san yana da matsalar cutar zuciya ko bugawar zuciya, ya yi ƙoƙari ya nemi magani ingantacce na ɓangaren matsalarsa kafin daga bisani ya zo ya yi ya nemi magani na ƙarin kuzari ko na ƙarfin maza ya amfani da shi. Sannan ga waɗanda suke fama da hawan jini, ina ba da shawara ko in ce gargaɗi ma, a guji amfani da magani bega ko biyagara, ƙwayoyin nan na ƙarfin maza ko magungunan da aka san ana haɗa su da magunguna na ƙwaya. Saboda idan kana yawan shan wannan, kamar yadda na faɗa a bayani na baya, jininka yana da matsala, baya balance ko kuma bai normal ba, yana hawa ko yana sauka. In kana shan wannan, shi yana ingiza jini ne, yana zaburar da shi. Yawan shansa zai jawo maka matsala wacce baka tunaninta. Saboda haka wanda yake fama da hawan jini ko ciwon zuciya, ya yi ƙoƙari ya fara magance wannan matsala, daga bisani ya zo ya nemi magani. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ga waɗanda suke fama da larurorin, in suna buƙatar magunguna haɗaɗɗu, insha Allah za su iya samu ta wajenmu. Kuma insha Allah a hankali, kamar yadda muka ce a takaice muka yi wannan, kowace larura za mu ɗauke ta ita kanta guda, mu yi bayanin ta yadda take faruwa da kuma yadda take da alaƙa da matsala ta rauni ko kuma saurin kawowa. Saboda haka idan kuna son samun wannan bayanai da za mu ajiye, kar ku manta ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje waɗannan bayanai. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gudunmawa, zai iya ajiye mana ta akwatin aje sakonni, ko ya tuntuɓe mu ta lambar mu ta waya direct ko kuma ta WhatsApp. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta 'yan uwa a rika turawa sauran group na 'yan uwa da abokan arziki, domin su ma su amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.